gasar rawa tsakanin jarumai guda biyu, Salim Smart da kuma Sadiq Saleh. A cikin wa'annan jaruman zama gabatar da gasar rawa, sabida haka wanda zai fara shine Salim Smart. Salim Smart, bismillah. Kin mallake kowane bangare, ya girma sanki a ruhi ya zama gagare. Salim Smart, na ga wannan fitowar to yayi. Yauwa Sadiq Saleh, kai ma za ka iya farawa. Sadiq Saleh, kai ma to congratulation yayi sosai, saboda haka Salim Smart na dawo kanka. Na kosa ranar ta zo. Salim Smart, to kai ma dai sanninka, saboda haka babu abin da zan ce kai ma sai godiya. Saboda haka Sadiq Saleh, mu je. Ɗakin mun laifi soyayyar ki cikin raina, ni ba ni barin ta da ganga. Walda Sadiq Saleh, to yayi.